a kusu me kusu yawwa bera ko to sai ya fita ya fada wuta mai hausa suke cewa abin da ya kuro bera ya fada wuta madalla to shi sai ya fita kusu wato ita fita kusu ta wancan zamanin ka samu kai ka fita baka ta iyayenka in akwai su baka ta matanka baka ta diyanka baka ta aminanka baka ta kannanka kamar muna tarihin nan sai zaki ya haka girgiza nan ta nan kofa ya ce shigowa zai kuma ga kofa na kana duk wannan rawanar kin jira ni to ni kuma duk yadda muke da karba baki na jira ku to kaga yaya to wannan shine fita kusu kowa zai ce aka ce ni da ina wani kenan ka tsira ni da ina wance to haka shi Abu Yazid wato bai jidda ya fito daga Baghdad an gane sauraka kama shi irin a kawo sara ta kobi a feri nan ana neman a tsara kai dokin shi a soke shi da mashi ya zabura gaba dai haka dai har kai ya fita har zo wani da ake kira Port Said wannan Port Said a cikin ƙasar Sudan kenan yanzu wanda ake zuwa na Bahar Maliya wanda daga nan sai Jidda har suka zo yan mutane suka tare nashi suka hauro Bahar Maliya suka shigo cikin ƙasar Sudan har ya zo birnin Khartoum daga nan ya zo wani birni da aka kira birnin Lubayya wani birni ne a cikin ƙasar Sudan daga nan ya zagaya ya nufi Injamena ita ce ake cewa fallomi da Hausa fallomi za a ji sha tana waka ta ya haye fallomi to Injamena kenan har ya karkato suka dawo da sauran mutanen su suka zo birnin Gazargamu a cikin jihar Yobe ne da nan ce headquarter mai na Borno ba Shehu Marna ake sarauta ba da mai na Borno ake cewa sarauta to amma suna birnin Gazargamu yanzu ko Shehu ai suna Maiduguri ko an gane saboda haka har sai ya dawo nan ya zamna su kuma mai na Borno lokacin ya ji tsoro ya gan shi da mayaka da kayan yaƙi wanda babu su laraba sun riga mu ci gaba sarka duk wani kayan suspected weapons na wannan lokacin daga wurin laraba ake ganin su ko takobi ma aka zare ta laraba an santa sarka sai aka zo aka rasa da za a da shi sai aka ce mai ai ya taho ba ma iyali da ƙyar ya sha to shi sai ya ba shi diyarsa ya aura ita ce ake cewa magira ya ba shi diyarsa ya aura ya ba baya jida suka zauna a nan still dai shi mai na Borno yana tsoron baya jida har aka shirya bakashi ya cewa a kwace sojojin shi a je kuma a kashe shi shi ne dauki matarsa suka taho suka zo garin gabas yanzu a cikin jihar Jigawa ne wanda da sarauta a nan take tashi ta koma Hadeji yanzu ita ce cikamakin Hausa bakwai an gane daga nan kuma ya tsorata ya sake tafiya har Gaya ta Kano ko daga Gaya yanzu Gaya ai sarki ma ake Gaya ko daga Gaya shine kuma ita ya barta a garin gabas saboda girman ciki yayi nauyi ce in ta haifi ɗa namiji ta sa mai suna Biram in kuma ta haifi ɗiya mace ta zaɓa abin da take so kenan wannan abun na zamani ba an daɗe ana yin shi kenan ko mu yanzu muna da ban sani ba ko ku zamanin ku amma mu zamanin muna sama da muka aure in aka haifi mace sai in ce zaɓi Hajja ko in aka haifi mace zaɓi ko a shine soyayyar dai ko ba iyakar ta kenan ko Hajja zaɓi ko ta juya da je sa ta sai luba to za ka yi kai kuma ka ce ta juya je sawa yaro na idi ce wallahi bai rasa da na idi ba to a gani sai in sunan wani mai nasaba ne ko mahaifi ko wani na tarihi ko ba ba so to daga nan sai ya taho juyu tun daga inda ya fito wato birnin Gazargamu sai yake yamma garin gabas yamma ce Gaya yamma ce to dai tashi ya dade a Gaya suka zauna har suka mai wata wuka wadda wukar ita muke amfani da ita a gidan sarautar Daura ita ce wukar yanka ta sarakunan Daura a yanzu wuka ce ta silba irin da Hausa meye ne kake kira shi Malam Muhammadu ba silba ba me yake mishi ba tagulla ba azurfa shine silba ko yau to azurfa wata wuka ce mashahuriya da ka kama ta zaka ji ta sha bamban da wukaje da kama kuma gida ke gare ta kaman takobi a sa a rufe ga zanen ta nan bayan ku wannan shine zanen ita wukar kenan da a ce an zo da wuri da sai a sa saboda ita ta sarauta ce tana hannun mai martaba sarki da sai a fito muku ita tsawonta an gane saboda haka daga nan sai juya ya ce tun da ya fito daga birnin Gazargamu yake yin yamma ba zai canza hanya sai ya juya sai ya arewa da yawa arewa directly har sai ya zo Daura bayan kwana 3 ko 4 yana tafiya akan doki ya zo Daura ran da zai zo da rana Alhamis
ya shigo akwai kofa wadda ita ma za mu je huganta, kofa baya jida, kofa albarka kenan, ta nan ya shigo daura. Da ya shigo sai ya hangi wuta a wani gida, gidan wata tsohuwa ana ce ta Ayana. Ya tafi gidan tsohon nan ce da ni da doki na tun samu ba mu ruwa. Ta ce ai ba ruwa. Ba ruwa wani maciji ne a cikin rijiya wanda mutanen har sun bashi suna sarki, shi wannan macijin saboda ikonsa har sun bashi wannan title din sarki. Saboda haka sarki ne a cikin rijiya ya hana ba yi ba. Sai ya ce kai ba ni haka nan. Ta dube shi ta ga dai a makauce yake kuma ga alama jarumi ne ba Bahaushe bane, duk da ya tsunto Hausa a hanya, ya yi fikin ɗin Hausa a hanya, an gane. Saboda haka sai ɗauko abin ibin ruwa ta bashi, ta nuna mai rijiya. Da gidan Ayana zuwa rijiya ana gani, sai aka tafi rijiyar Kusugu. Da aka je rijiyar Kusugu, shi da wannan sarki da ke cikin rijiya, sarki ba za a ɗau ruwa ba sai gobe Juma'a da safe. Amma ga wani ya zo ra'a Alhamis da dare ya sako guga misali. Sarki sai ya fito. Sai aka yi ga yakin nan, ga zanen abin da ya faru nan. An ga zanen abin da ya faru kenan a wannan rana. To, saboda haka ga sarki ya fito, wannan macijin shine Bahaushe ke kira sarki. Daga nan aka samu kalmar sarki da ko ina a kasar Hausa. An gane shine sarkin. Iko kenan ko? Yawwa, to iko ne. Yawwa sai mutane suke ce mai sarki su Hausawa saboda ikonsa. To ai ba daukar ruwa sai Juma'a. Ba sarauta da wannan. Yan sarkin daura ya sa doka ci kar a sha ruwa sai Juma'a. Sarkin musulmi ma sa ta. To an gane. Saboda shi wannan maciji saboda wannan sai ce mai sarki. To da aka samu kalmar sarki wanda a lokacin da shi ya kashe wannan maciji sai ya dauki wani part na jikin kansa sai ya sa a wani ƙaho. Wannan ƙaho na gidan sarautar daura ana amfani da shi gashi nan bayan ku zanen shi kenan. Wannan ƙahon wata dabba ce ita mariri wanda zai yi shekara dubunnai a duniya. To sai ya sa a cikinsa ya rufe. Yanzu haka ƙahon na a wurin mai martaba sarkin daura. Idan an ma sarkin daura sai an baka wannan ƙahon ka rike. Wannan na baya jida wanda aka saka kan abin macijin a ciki, wani part na macijin saboda girma ke gare ba za ka iya saka kanshi ba, an gane. Saboda garin wannan yadda ya kashe wannan maciji sai ya bar rabin takalminsa, an gane. Tunda shi ma dai an yi a kokowa ne, sai ya koma gidan wannan tsohuwa Ayana sai ya kai mata ruwa. To shi ruwan rijiyan Kusugu na daura in ka sha shi yau kada ka ƙara shan shi sai bayan shekara 20 da ka sha za ka gane test din. Yana da wani peculiar test ne kamar irin su faro wuta, faro, an gane yadda faro yake. To shi ma ka ba haka ne wani test yake da shi. Za mu je ku sha aiko. Saboda haka da aka je aka sha ta kafa ruwa ta ce sai ta koma ɗaki ta saki tsanya, an gane tsanya irin da ba labule ne mai yar guda haka. A'a ba asabiri ba, ɗayan mai yar na kaba ne ake wanda kawai zaka tura haka shiga. To irin wannan tsanya sai ta koma ɗaki ta kwanta, ta san babu lafiya. To ai babu lafiya tun kakannin da sun gaya mata ba a iya zuwa ɗauro wannan sai Juma'a. Amma yawa akalla, amma gashi kuma wannan an zo an kawo mata ruwa an ce rike na, kuma ta ji doki na wato ya koshi. Yaya to da gari ya waye bisa ga al'ada ran Juma'a suke tafiya ibar ruwa, wannan dakama suna gaba sai aka tafi ana wannan wake. Na so dakama suna nan sai muku waken. An tafi a samu waken ne? Yawa to Allah ya kokari a samu shi. Saboda haka wannan waken suka tafi suna yi, ana ta yi ana abin ga, sai aka zo aka leko sai aka sarki ya fito. Fim sai gudu. Ba zai tsaya. Saboda haka aka zo aka dawo wurin magajiya daura mashawata a nan gidan aka faɗa mata cewa sai ta shirin yaƙi aka tafi. Da aka tafi sai aka iska ya mutu. To akwai irin abin da sarakuna suke, wanda sarakunan har yanzu ma suna yi. Sai ta ce to duk wanda ya kashe wannan sarki ya kyauta mu, kuma zan raba ƙasa ta biyu in ba shi rabi. To a zamanin ta tun daga Sahara har teku babu sarki, ita ce sarki tun daga Sahara har teku. Za a ji sha tana faɗi a waka, yana sarkin daura kirari cewa in kai nan kudu har teku, in kai arewa je ka Sahara, duk mulkin ka ne dan Umaru kun baya ga zamanin Turawa. An gane, saboda ce sarauta ta farko ita ce babban queen. Saboda haka to ya za a yi kenan, mutane sai kowa ya taho ce ni na kashi. To an cire wani abu daga cikin kanshi ina yake babu. Takalma daman da gani ai takalma ba na kasar bane,
saboda su ma asalinsu larabawa ne su sarauniyoyin, to amma kuma sun daɗe, ka gane, sun game sun zama hausawa, an gane. To wannan takalma dama da gani ba na ƙasarsu ba ne, in ka ce naka ne to ya tafi da ɗaya sai ya kawo ɗayan, kaga ba ka da shi. To har aka yi da aka tafi tigiya sai ita wannan tsohuwa a yana sai ta zo cewa magajiya Allah ya baki nasara, na yi bako jiya da rama ya bar zuwa aje a zo da shi. Da ya tafi sai ta shawara da yan majalisar sai suka ce to Allah ya baki nasara, wannan mutum kakannin musulunci za su yi da wannan sarki maciji na cikin wannan rijiya ta Kusubu, mutumin nan dare ɗaya ya kashe shi, kuma mutumin nan sadauki ne, kada mu bari ya je ya kafa gari ya wawo ya zo ya ci mu da yaƙi mu zama bayan shi, saboda ka Allah baki nasara a daure a auras. Ce to duk abin da zai faru sarauta ka ce duk abin da zai faru sarauta a daure kawai a aure shi dan a zauna lafiya. Zama lafiya bai fa zama a ya fi sarkin ma kansa, to in ba lafiya kai sarauta ai sai da lafiya ake sarauta. Saboda haka ya za a yi, ce to abin da za a yi a je a daure. Aka je a kira sa aka ce to ai aure, saboda sai ya aure sarauniya, ya zama shine mijin sarauniya amma ba sarki bane a daura, amma sarauniya take sarki. Suka zauna da ita har ma daga nan Hausa suka ba shi lakabin baya ji da, wato sai gwanance a harshen Hausa, idan ya Hausa sai fi ka iyawa, sai a ce duba shi baya ji da, wato baya jin Hausa din da, saboda sai pidgin kamar da gwaranci, amma gashi yanzu har ya gwanance ya danta. To wannan shine sunan baya ji, dalilin sunan baya ji kenan, amma sunan shi Abu Yazid. To har sai sunan ya kori Abu Yazid din, in an tashi Hausa sai a ce shi ne. Saboda ka shi kuma sai suka zauna da sarauniya zaman shekaru ba a haihu ba, sai sarauniya ta bashi da cikin kwarakwaranta bayi, sai ta bashi ta sama sunan ɗanta Karab da Gari, wato ya kama gari, an gane, dan baiwa amma ya kama gari. Sarauniya ta yi bakin ciki, suka yi addu'a su irin ta wannan lokacin, Allah ya amsa musu, ita ba sai ta haihu, da ta sa suna ɗanta Bawo. A to Karab da Gari ba ka kama gari ba, to ga dan sarauniya kawo ko garinku ne, to sai sa sunanta Bawo, tsohuwar Hausa ce da ake magana da ita. Dan in za a ce mu za zai kama gari ko, sai kuma a ce kawo ko, to sai aka ce Karab da Gari, su kuma Bawo wato kawo, tsohuwar Hausa ce, an gane. Saboda haka sai yara suka tashi guda biyu, baya ji da ya koya musu sha'anin tsarin mulkin su na gabas ta tsakiya, wanda sun riga mu ci gaba, sun riga mu wayewa. Saboda haka sai suka tashi a masu mulki da hikima. To a kwanci tashi kamar da kowane zamani, tun daga yarinta ake karewa, tun da duka haka za mu kare aiko, kwana a tashi wata babu. To sai sarauniya ta fara mutuwa, magajiya Daura Mashawata ta mutu. Da aka zo mata masu son sarauniya suka taho, amma ga bai ji da a cikin gidan sarauta, ga ɗanta Bawo, ga kuma ɗan shi bai ji da a cikin Karab da Gari. In an saki magajiya kin zauna lafiya. To sai masu zaben sarki na wannan zamanin suka sake shawara cewa dama asalin sarautar ai ta namiji ce, rashin ɗa namiji ne yasa aka ba mata. To yanzu kuma ba ta da ɗiya mace sai ɗa namiji ko, to a ba shi sarauta. To shine sarauta ta juya ta koma kan maza. Daga nan Bawa sai ya zama sarki na farko a Daura. Wannan Bawa da ya zama sarki zuwa sarki ne yanzu da Umar Faruk Umar, sarki 60 kenan. A gaban ido na wani ya yi 41, shine Muhammadu Bashar Marigayi, na kuma tar da wanda ya 55, shi yanzu wannan ya shiga 17. To jibe ma hanya har sai an samu 60, can 55, can shi very good wani ma ya 100, an gane. Saboda haka to shekaru ne yanzu sun kai shekara 1300 da yawa Bawa mu baya, da 300 da wani abu, ko da 200 da wani abu da yawa Bawa mu baya. Saboda Bawo ya ci gaba da mulkin Daura har sai ya kasance tun zamanin su sarauniyoyi mata, alƙaryu sun fara tashi a cikin ƙasar Hausa. In kai nan kudu, alƙarya guda ta tashi, ita ce Santolo, a cikin Kano take, a cikin kudu take Santolo. In ka ƙara gaba akwai Turunku, in kai nan yamma akwai irin su Dutse ta Kushe, in ka ƙara gaba akwai irin su Alƙalawa. To wannan alƙaryu suka tashi, in an yi rigima sai an taho wurin sarauniya a Daura ta raba rigima. Har Bawa ya hau sarki, idan an yi rikici sai an taho Daura Bawa ya raba rikicin. To a lokacin ɗayan shi sun kawo girma, wannan ɗaya na shi su ne ya raba su a wannan alƙaryu, suka tafi su koya irin zaman lafiya da ake da shari'a da ake, ba sai an zo Daura ba. Wanda ya tafi Dutse ta Kushe shi ne kuma yau dan Bawa ne,
shine sarauta tashi ta koma Katsina. Wanda ya tafi Santolo Bagauda dan bawa ne shine sarauta tashi da birnin Kano ne yanzu. Wanda ya tafi Turunku dan bawa ne shine Gungume sarauta tashi yanzu ta da Zaria. An gane? Har kuma ya dauki dan uwansa wanda aka kai shi Biram aka kai shi Garin Gabas wanda sarauta daga baya tashi dawo Hadejiya. Kuma aka dauki dan karaman dan shi autan shi aka kai shi Rano shi da aka ce mai Rano autan bawa ko to wannan bawan shi ake magana. To shi raba ɗiyan shi a wannan ƙasashe da ake kira Hausa 7. An gane? Wannan su ne ake cewa Hausa 7.